Har Professor Hawking ya mutu yana mai gargaɗi game da fasahar artificial intelligence da yanayin ta kawo sauyi a duniyar zamani. Amma a yanzu kuma gashi nan an ƙirƙiro abin da duniya tana gani gaban abin tsoro kamar abin mamaki. Wannan fasaha ita ce fasahar ChatGPT, fasahar da take aiki a ƙarƙashin kamfanin OpenAI, wacce take amsa tambayoyi duk yanda suka kai ga tsauri. Tana amsa tambayoyi ne da tsauri, wato complex questions. Za ta yi understanding ɗinsu kuma ta amsa maka su nan take, har ta baka wasu ƙarin hujjoji game da abubuwan da take gani ya dace. Wato tana koya daga wajen mutane, ita ma ta koyar maka. Tana amsa tambayoyi kamar mutum, ko kuma ce sama da mutum, saboda tana amsa tambayoyi masu tsauri. Wannan ita ce manhajar ChatGPT wacce kuke gani. Zan mata tambaya wanda kuma za ta iya amsa min nan take ba tare da an samu wata matsala daga wani wuri ba. Kamar yadda kuke gani haka, zan mata tambaya, what is your advice for people in their 20s? So yanzu za ta fara zubo da amsa kamar haka. Gashi nan za ta fara zubo da amsa. Muna gani ga tsayin take yin amsa. Take care of yourself and physical and mental health da makamantansu. So ga sanan tana amsawa. Gashi nan kuna gani yana amsawa. Irin waɗannan tambayoyin za ka musu bila adadin kuma ta amsa maka nan take ba tare da shakkun wani abu ba. A gani har ta baka ƙarin haske game da wasu abubuwa. Kun gani kawai na tambaye ta wane irin shawara za ta ba mutanen da suke 'yan shekara 20, lokacin da suke cikin shekarun suna 20 haka, daga 20 zuwa 29 wani shine 20s. Kamar yadda kuke gani yana amsawa. Gashi nan ta bada na farko, take care of your physical and mental health, set goals and work towards them, be open in your experiences da makamantansu, build and maintain meaningful relationship. So kun gani dai tun da ke amsawa, kun gani learn from your mistakes da makamantansu. Kun gani ga tambayoyi, ga amsoshi nan tana bayarwa. Kun gani ta gama bada. Wannan shine abubuwan da take amsawa da makamantan abubuwan da suka dace. Haka yanda zan iya bata complex questions. Misali kamar yanzu in nace zan tambaya, misali kamar haka, what goes up but never comes down. Yanzu wannan na mata wannan tambayar, kuma mutum ne sai ya tsaya ya nazari kafin ya amsa, amma ita gashi har ta fara amsawa. And she goes up but never comes down. Wannan complex questions ne wanda ba kowa bane ke iya amsawa, amma gashi na wannan manhajar ta ChatGPT ta amsa ta. To a daidai wannan lokacin kuma kamfanin Google, wanda muka sani cewa ya yi shige da fice wajen amsa abubuwan da suka dace, musamman ma an ka duba kamar Google Assistant, Google Search Engine ko kuma Google Translator, gaba ɗaya waɗannan fasahohin nashi haɗe da fasahar DeepMind, gaba ɗayansu in ka haɗa su suna so su ga cewa sun ba duniya rata ta yadda za su riƙa solving mutane problem ɗinsu cikin gaggawa kuma cikin sauƙi. A lokacin nan da aka kawo musu kishiya, wato ChatGPT, inda duniya ta rubuta akan cewa shin ChatGPT zai yi replacing ɗin Google? To a yanzu haka Google ya fasaha, saboda yunkurin da kamfanin Microsoft ya yi kan cewa zai amfani da fasahar ChatGPT a search engine nahi mai suna Bing. Kenan an yi Google babbar kishiya ta yanda kamfanin Bing, search engine na Bing, zai riga amsa tambayoyi kamar yanda, ko kuma in ce fiye da yanda Google yake amsawa. Saboda shi Google sai kai searching zai kawo maka website da za ka yi abu. Shi kuma yanzu Bing zai kawo tsarin da cewa ba wai sai ka yi searching abubuwa daga website ɗin mutane ko kuma zai kawo maka ba. Zai kawo maka abubuwa ne based on yanda ya fahimci abun kuma yanda yake rana a wajen mutane, har ya baka amsa nan take, ba sai ka je ka yi searching wajen searching wannan website ɗin, searching wannan website ɗin ba. Wannan babbar kishiya da aka yi Google abu ne wanda ya sa su cikin taraddadi matuƙa game da yanda al'amura suke canja a duniyar fasaha, duk da jimawa da suka yi a duniyar fasaha. Shin ChatGPT da DeepMind da OpenAI da kamfanin Google gaba ɗayan shi da kuma kamfanin Microsoft da suke cin wannan taraddadi, me kuke tunanin zai faru zuwa nan gaba idan abin ya matsa?